mu yi wuri da mu da kambari da zanfarawa gobe ba za mu yi azumi ba na hoda kuma na kara hodi kai ku ci gaba da siyar nama ku ci gaba iri barkatacen lissahi ba amma in an tashi ɗauka azumi an san a ce wai an ga wata da wuri tun mutane ma ba su shirya ba ba a gama tuka tuba a ce wata wai lokaci rufe suhur ya yi a ce lokacin rufe suhur ya riga ya buga ka aje cin abincin nan an iya ganin wannan lokaci amma kuma in lokacin aje azumi ya yi a aje azumi a yi walwala a ji daɗin rayuwa sai a ci ba a ga wata ba domin ba za mu doki wannan ba ba za mu doka ba gaskiya za mu aje azumi mu ji daɗin rayuwa gaskiya bautar Allah gaskiya ne amma abu ya yawa dan sassafta Allah ma ya ce ka sassa karka wahal da kanka a rinkai muna adalci a rinkai muna talakawa adalci kanina ma mamaki ya za a ce Saudiya ba su ga wata ba su da suke da tuta da za su halba abin nan wata ko yana cikin girgije ne ko yana cikin giragizai za su hango shi sana ce wai yau sun yi ba su hango wata ba su da suke da nukiliya na hango wata ba za su gasa shi ba su hango wata sai su zo su ce mana ba su ga wata ba balle mu da muke da ido daga su ai nukiliya gare su ta hango wata to suka shiga duniyar wata su gano shi ko da shirya ba sannan yanzu don ana so dai a wahal da mai rai a ce ba a ga wata ba to ba mu ba za mu ya zuwa gobe ba ba da siyar nama ba mu fasa siyar naman ga ba mu fasa ba kuma naman ga na tabbata naman ga ba zan yadda yake ba ban yadda naman ga ya bude wanda ya kai gobe ruwewa zai yi cikin daren ga za mu canje shi in bai isa ba mu kara da karnuka It's okay.